bi buhayya ani arko asavi ka allah ba ta kuma yar kuma alaikum alanjet alaikum sai aje bello da mare cha ne bari in zo wurin ka saboda samun ingantattun labarai don ka san ku kowane lokaci kuna cikin yana ke zabi ke tafiya me ke faruwa kai kan ga mun muna ta kallo muna ana ta gogon maya wace irin gogon maya ce wannan wasu mutane ba ta gari masu yada labarin ƙarya ke son su banna ma bawon Allah ga dan kishin kasa suna wai wani ne wannan minister shari'a Abubakar suka malame Shasan kuma Anthony General babban lauyan na gwamnatin tarayyar Najeriya gwaron shekara naji wata jarida mai suna ko Asara Lies wadda ta kore wurin yada labarai na ƙarya to ku sani a baya kun yi batanci ga wasu shugabanni ko yanzu kun kai karshe kun kawo bagiran da ko mu karanka mu ba za mu yi kale ku ba da ku da ɗan kwangilar da suke ba ku kuɗi domin batawa mai girma minista Abubakar Malami suna ta Allah ba ta ku ba sanadin Abubakar cika malami da mai girma General Muhammadu Buhari sai Najeriya ta kai matakin da ba a taɓa tunanin za ta kai shi ba ilahi buhayya aniyar kowa ta bihi aniyar kowa ta bihi ka Allah ba ta kuma ƙaryar kuma na fa kai